Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kuna tare da Arewa Revolution Technology, inda nake ɗauke da wani bidiyo wanda nake so zan nuna muku ta yadda za ku iya downloading TikTok videos ba tare da logo na TikTok ko kuma watermark ya nuna ba. Idan aka ce watermark ko logo yana nufin wannan TikTok da yake alaman kamar logo ɗinsu da kuma username na channel ɗin da ka ɗauko wannan bidiyon. So akwai hanya mafi sauƙi da zan nuna muku. Ya Allah kila kana so ka yi downloading wannan TikTok bidiyo ɗin daga wani channel da ka gani ko daga wani account da ka gani zuwa account ɗinka, sannan ba ka so ya yi appear da wannan logo ko kuma watermark na wancan ainihin account ɗin da ka ɗauko. Da fari za ka fara zuwa wurin TikTok ɗinka. In ka je TikTok ɗinka za ka biɗo bidiyon da kila kake so ka yi downloading. Let's say da ace kana so ka yi downloading bidiyon wannan baiwar Allah, za ka zo ka yi clicking nan wajen share. Idan ka zo share za ka zo ka yi copy link. Lokacin da ka yi copy link ɗinka za ka koma cikin browser duk da kake aiki da ita. Kamar ni ina amfani da Google Chrome ne, za ka shiga Chrome. Idan ka shiga Chrome za ka je wannan website ɗin da ake kira da snaptik.app. Snaptik.app kaga ya ce TikTok videos download without watermark fast all devices. Wannan link da ka yi copy kawai daga ka zo nan wajen paste, ka yi clicking paste ga yana ya bayar sai kawai ka sa download. Lokacin da ka sa download zai analyzing bidiyon ka, za ka ɗan jira shi na wani ɗan lokaci. Idan ya ƙare zai baka shi kamar haka. Akwai server 1, server 2 da server 3. Kawai da ka zo za ka yi clicking download kila server 1. Kana sa download bidiyon ka zai fara shigowa. Bidiyon ka zai fara shigowa daga ya ƙare yanzu ga kun ga in muka yi playing kaga babu watermark na bidiyon da zai nuna cewa ai ga daga channel ɗin da muka ɗauko shi ko kuma ga username na channel ɗin da na wanda yake da account ɗin da muka ɗauko shi. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku bidiyo kamar haka wanda za su ci gaba da nuna muku yadda za ku yi waɗannan abubuwan. Kada ku manta sunan wannan website ɗin snaptik.app. Za ka fara zuwa cikin TikTok ɗinka ka yi copy link sai ka zo nan ka yi pasting link ɗinka kawai ka yi clicking na download. Zai generating wannan service ɗin zai baka kai kuma za ka zaɓi wanda kake so sai ka yi amfani da shi. Mun gode.